Umaram Sharif da wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2020 daga shekarar 2011 har zuwa kai yanzu 2022 muna fatan zai ci gaba da saya gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa ta Harwa Star Hausa TV ta shamiki hararrecin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah da kuma comment da kai ma ka da samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun ingantattun bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi da wannan mawaƙi wato Umaram Sharif ba ɓoye bane fitacce don ya kai aƙalla shekara 10 zuwa 10 da an kai yana kawo muku daɗaɗɗen waƙoƙi ba tare da ya gaza ba kuma ba tare da kun gaza bibiyarsa ba. Kai da abin da muke da ya tunatar da kai idan yau na farkon shigo ga wannan channel ɗin ta mai albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah da kuma comment da kai ma ka riƙa samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka riƙa samun ingantattun bidiyoyi masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai Harwa Star Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sassan zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da tunatar da kai in yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka riƙa samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Kamar yadda muka saka muku wannan farkon wannan waƙar ta Umaram Sharif a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka wato Harwa Star Hausa TV, hakan kun bibiya ƙarshen bidiyon mu za mu sakar muku wannan daddaɗar waƙar a cikin ƙarshen bidiyon nan na tamu a cikin wannan channel ta mai albarka Harwa Star Hausa TV. Ke da Harwa Star Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai cikin awa 24 ba tare da hauma ko sun hau zuciya a ciki ba. Kai da abin da muke da tunatar da kai don yana farko shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka da samun sababbin bidiyoyin mu. Za mu tafi mu ba ku, muna godiya.